Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sako zuwa ga Rahama Sadau. Da ke nake Rahama Sadau. Ina iya acting in kira Sadau. A bar wannan batu. Rahama Sadau ke musulma ce. Ana shaida ke da cewa sallah ma ba ta wuce ki. Kina da ilimin Arabic, kina da ilimin boko. To amma me zai kai ki kwaikwayo ga Yahudawa? Barin takaita miki tarihi na. Biya ce ni ko ya riga sani. Ba tona ma kaina nake asiri ba. Annabi ma ya hada jin da su, amma babana mahaifina shi kadai ke sallah a zuri'arsa. Rahama Sadau, to ni in fito in yi wannan abun mana. Ni ce ya kamata in yi ai, saboda na hada jini da Yahudawa, amma ban yi ba saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.